Hadiza Gabon, ni fa sanki nake so nake na aure ki in har zaki bani dama. Sai dai kai hakuri. Iye? Sai dai kai hakuri. To shikenan, tunda ba za ki karbi soyayya ta ba to dan Allah ina so ki bani miliyan 1. Babu. Miliyan 1 ma ba za ki bani ba? Babu. Irin wannan kwalliyar da kika yi a ce ki rasa miliyan 1 da zaki dauka ki bani? Ban cika yin kwalliya ba. Na sani ai, amma wannan karan aiki kwalliya. Yau din ma nayi kwalliya ne saboda zan zo in tafi ne. Okay, na fahimta. Amma ko da yake ma an ce ma aiki ba zaura ce ko? Kaga kashe min kasuwa ba da. A'a, ke dai fa da gaskiya. Ke ba zaura ba ce? Kaga kashe min kasuwa ba da. To ni dai an faɗa min cewa ke ba zaura ce kuma na yarda. Kuma dai me zaki ce ki ce? Ni dai an faɗa min kuma na yarda. Ya ruwanka da ni. A'a ba ruwana da ke. Bari ma na bar wannan maganar kar na tunzura ki. Ni kake cewa za a tunzura? To bari na kyale ki, kar hawan jini ke tashi. Ni nake da hawan jini? Shikenan to, bari na yi shiru na kyale ki gama duk abin da zaki yi. Na zama mahaukaci yake. Wo shit! Ko kike kyale ni mana? Kin ga ko ki yarda ko kar ki yarda ke ba zaura ce na faɗa. Ya kake.